Shin wai kai da haka ganin ka uban yare ga kuna hituwa wai. To la insha Allah ya ta. Mun dare hakura. Wanke rai ake ciki. Yana kuna an ka aiko batun laluran nan ko. Wai je gidan galan nan kare nawa an ka tashi. Baba ina kwana. Na kwana ba. Kamar ya baba ina kwana. Ba muna ba wanda haka ne. Oh, muna. Ku kuma ku awwa. Magana da ka karsiya ta mun ka taho. Abokina na ka bata aurenta. Shi na mun ka to mun ka ji labarin kana nan cikin gida mun ka ce bari mu to mu gaisa da kaya game da ka karsiya. Wa ka faɗa ta aure. A tashi. Bari waɗa mu. Yaron nan wallahi na mata miji. What? Anallahi. Miji? Yi wallah. Kana cewa ka mata miji shin wani na mijinta wai? Yaro babu ruwanka da ka san wa mijinta. Yarinya dai ka tsiyan ka guda ko. Ya kai zaka ala mai bukka. Na ruwanka. Dan rubuta. Tun tana riya na kake fanta. Me ake so? Ku da ma mutum yanzu dai ina neman dawo Allah wata al'umma wajen ka. Da Allah ya kira mana ita. Ba ka kai. Ku daga kuma. A dai ƙara hankuri. Wannan muku ni ma tsohon dan daga. Inna lillahi wa inna ilaihi wallahi baka yarda a ce da gidan kware ba ta mu wuce inna lillahi. Kuran uba kai na ran Allah duk uban da ya da gidan gaba da yare a sina gaba ne ni ka da ma abita. Sarki gani na zo sarkin kwamitin Argungu si zamani a YouTube channel in kana san shaɗi je ka kalla.